Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana mata, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da warhaka. Kamar kullun dama ni ta ku ce a koda yaushe nakan zo muku da sababbin tsaraba. Yau ma tsarabu ne da yawa da nazo da su. A zauna a cikin nutsuwa a saurare ni kuma a kalla. Da farko dai musamman yanzu yan mata da suka tashi aure ga haɗi nan irin na amare. Amarya ce kawai za ta yi amfani da wannan ga wacce aka sa ma rana farkon sa rana. Ya kamata ta tuntuɓi lambar waya na gashi a sama zaki gani sai ki kira. Ko iyaye, ko yayi, ko ƴan uwa, ko ke kanki da kanki ma amaryan ki neme ni. Wannan ɗan bokiti da kike gani akwai babban shi. Sa'annan akwai wanda yake na tsakiyar shi wannan ƙaramin kenan. Ba abin da babu a cikin shi haɗi na amarya. Ina tunanin cewa akwai ƴan mata da yawa wanda tsautsayi ya same su ta hanyar rasa budurci.